Hausawa kan ce, "A dare ɗaya Allah kan yi bature." Wannan gaskiya ne domin wani lamari mai ban sha'awa ya faru da wani. Muhammad Abubakar wani matukin jirgin sama ne da ya shafe shekaru 24 yana hidima a duniyar bulaguro ta jirgin sama. Ya fara ne daga sharar jirgin sama har ta kai ga shi ke shillawa da mutane zuwa wurare daban-daban da suke sha'awa. Me abu mai ɗaukar hankali game da rayuwarsa? Wani irin sauyi ya samu daga shara zuwa direban jirgin sama? Biyo ni ku sha labari. Muhammad ya fara aiki ne bayan rasa gurbin shiga makarantar gaba da sakandare a Kaduna, inda ya fara sharar jirgin a kamfanin Kabo Air. A kowace rana akan bashi naira 200 kuɗin sallama, inda bai raina hakan ba, ya dage da aiki tukuru. Himma da kwazo yasa aka maida shi cikin jami'an da ke duba jirgi kafin tashi da kuma hidima a cikinsa. Daga nan Abubakar ya koma aiki da kamfanin jirgin Aero Contractors, inda ya samu ƙarin kwarewa a harkar jirgi. Da taimako da goyon bayan ahalinsa, Muhammad ya shiga makarantar koyon tukin jirgin sama na kasar Canada. A nan ya samu shaida da lasisin fara tuka jirgin sama. Ya zuwa yanzu yana aiki a matsayin direban jirgi a kamfanin Azman Air. Me kuka koya a rayuwarsa? Mu haɗe a sashen sharhi.